gashi ma ba yara. Kawo yaron da za a ke shi dan shiga gidan nan kira mun bed. Saboda kai yaro bismillah nan mana. Allah za a ke ka ni kaji? Nan gidan za ka shiga Allah ka kira mun baby na ne kaga ne? Yawwa. Ce in ji abale kaga ne. Agode small guy. Agode. Baby. Baby. Wallahi kin san dama ba mun cika yawa gari bane da ke muna dan tafiye kin san masu sana'a haka sana'an yau da kullum da yanda ba a rasa ba. Na ba na misin ɗinki ba. Baby. No. Ba zan gaji da gayan ki. Baby. Ka sunan da ya kare. Ne ba karewa ba saboda ni din ai nake. Allah ya azumi. No. abin da ka faga abin da me wuce gidan me ba ke ba wuce gidan ba wuce gidan shiru mana za mu sasanta fa ba wuce gidan ni yanzu satan kaji da kai amali me satan kaji da kai awaki amma na ce kai shiru za mu sasanta ban gane shiru na ci mama na kai fa yana ne ma dan tsaya dai mi satan tare da kai duk kai tsaya kai ai magana satan awakin na ne ma magana soyayya na zan ci me tun wallahi kai kai fa sirki na ne ya ga haka dan ci me tun ya ga haka No.